ni tsakanina da su ni ba zai yi bari ba mahaifiyata ce ba. To daga nan wani ci gaba da lafiya da sauransu na zama irin frustrated har na zo ni ban san TikTok ba a lokacin har na zo na hau TikTok haka dan fara yin TikTok din lokaci a time to time haka. So akwai abokina a Kano yake dan ya taimake ni sosai a lokacin shi yake dan taimako na ma da sauransu. Amma still ni ban give up ba akwai wani a nan ma shi ma a TikTok yake muna Oman tare da shi nace to yanzu bayan da za in koma Oman din nan ci gaba da aikin nan saboda kaga na kashe kuɗi na yanzu kuɗin da nake samu kawai normal na cin abinci ne sannan da ka gane da kuma mota na da na sai mota na guda biyu ne ma da na sayar su mata na riga na mata maganin da sauransu amma still I'm frustrated saboda me idan mutum ya rike kuɗi ya zo ya samu irin jarabawa da sauransu kuma daga baya sai ga a wanda ya taimaka da hammatan nashi ma ka gane magana na ni ta mun da abin da nake so tana mun ban yi blaming ɗinta ba abu ɗaya da na blaming ɗinta shine na tambaye ta a time da nake buƙatar tambayan ita ma bata mun ba so na zama frustrated a lokacin. Kana nufin kawai duk wani kaddarori naka sun ƙare duk wani kuɗi naka ya ƙare ka zamanto zero. Ka zamanto zero ga abin da ya faru na matana. Idan ka ce mai kaza ba wai a'a kuɗin zai ba a'a ni so nake in koma Oman ci gaba da aiki na mai tunda a can nake yi. Idan na samu wannan na tambaya sai wani ya ce wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza wannan to shine hannun da ya samu wannan ya tamu a lokacin kinji ta kira shi still ya banza da ni so ni a gani na sai na zo na zauna ni ban san ma TikTok din sosai ba a lokacin na zauna sai naga ana irin labi na TikTok din nan naga ana irin labi naga ana yi so ni kuma ba wai na saba ma da media wani sosai. Okay. Ban saba da media sosai ban saba ba sai na zo na hau. To da na hau TikTok na zo na ga ana wannan abu da sauransu a gidan wani ne. Sai na gani abin ya dan fara min kiyorin din matsala ta menene matsala ta in na hau da daddare zan ga na awa daya sai minti 30 na hau wannan gidan sai in ga kawai ka gane magana na manta da wasu abubuwa na rayuwa. Okay. Haka man na yi business da mutane an cuccuce ni wanda ga kuɗin sun ƙi still ne so ni magana da nake son faɗa